domin ya zama to ya shirya da dukkanin halitta. Allah yake faɗa cikin suratul Yunus laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfusikum da kira da kaga dama. Allah ne zai baka labari ya ce annabin kan nan ya zo, amma da ya tashi zuwa bai zo a hasken nasa ba saboda ba za ku iya ɗauka ba, sai ya zo ta cikin azizun alaihi sayyidina rasulullahi ma'anintu harisun alaikum bil mu'minina, sai ya ka ɗauki wasu siffofi na Allah. bil mu'minina ra'uf ne rahimun ne sayyidina rasulullahi, bayan shi babu wata ya ɗauki waɗannan ismai sai annabi Muhammad. Ya zama dole idan kana son ka gama lafiya kama wa annabi Muhammadu soyayya. Duk kokarin ka dan ka gano ka san shi ba zai so ba, so kawai za ka mar san da za ka mar kuma kamar san da izarta yadda kake son komai a komai. Mu da muke tunanin muna son annabi har muna maulidi don soyayyar annabi, da za mu ɗan yi tafakkuri a cikin mu kamar da Allah ya ce wa fi anfusikum afala tusirun, sai mu ga an yi akwai soyayya. Akwai soyayyar idan mun koma waccan ayat da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba, an yi muna ciki mu fa da muke ikirarin mu masoyayya, da an fara tafiya za ka karya muke. A ƙa'idar Allah ka ji son annabi Muhammadu sama da yadda kake son ƴaƴanka, ka ji son annabi Muhammadu sama da yadda kake son matanka, ka ji son annabi Muhammadu sama da yadda kake son komai har kanka. Nan da za a bincike mu za mu gaba haka muke. A yanzu za ka iya sa miliyan 1 kawo matar da kake so, amma ka sa naira 500 kai mauludin manzo. In an tambaye ka me ka fi so da me ka fi so? Kenan ka ga babu imani, babu soyayya. Matarka da za ta haihu da ka yi so ragon 100, za ka mata maulidi ta haifa maka, amma ka sa naira 50,000 da maulidin manzo. Da Allah za ka yi adalci a tambaye ka wa ka fi so, ɗanka ko maulidin? Ɗanka. Wanya har yanzu mu masoyi ne. In masoyi ne me yasa ba za mu nuna wa duk halitta Allah ta gane cewa ba masoya manzo Allah ba? Mu tabbatar da hidimar mu gaba ɗayanta ta fi ƙarfi a janibin annabi Muhammadu.